ko a Kano na samu wannan abin gaskiya daga gurin Fantimoti wanda muka yi waƙar wani sarauta da ita take ci. Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin mu mai taken suna duniyar waƙa, shirin da hukumar gudanarwa ta gidan TV Azare 24 Online TV take gudanar da shi. Yau ma ga mu tare da babban bakon mu, da farko za mu so ka gabatar da kanka. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Aminu Abdu wanda aka fi sani da Aminu Tambura. So Malam Aminu, barka da warhaka, barka da shigowa cikin wannan tasha a cikin wannan shiri mai taken suna duniyar waƙa. Nagode. Da farko tambayar mu ta farko anan, me yasa ake ce maka tamburan waƙa? To wannan suna dai na samo shi ne sakamakon wata waƙa da na yi mai taken tamburan maza wanda na yi wa mai girma Alhaji Bashar Kabir Umar lokacin yana matsayin hakimin Nasarawa. To da na yi waƙar sai ya kasance an karɓe ta sosai. To idan na zo gaisuwa dakarunsa sai suna cewa an gaishe ka tamburan maza, an gaishe ka tambura. To a nan dai na samu wannan suna. So idan na fahimta dai a fannin waƙa dai kai ka fi ƙarfi a fannin waƙoƙin sarauta. Kusan haka. Na fara da waƙoƙin aure ne sai kuma na fantsama na sarauta, amma dai sun fi kwanciya a raina ma na sarauta. Nakan ji masu sauraron waƙoƙinka suna faɗar cewa kana amfani da wasu kalmomi na Hausa waɗanda ba kowane mawaƙi ke amfani da su ba. Ko ni ɗin nan da ka gani akwai waƙoƙinka da kalamomin da kake amfani da su, ni ma sun ɗaure min kai, ina so a warware min su. To wannan kalamai da ake magana, ko a Kano na samu wannan abin gaskiya daga gurin Fantimoti wanda muka yi waƙar wani sarauta da ita take cewa, kai tambura ina kake samun wannan kalaman ne? Sannan akwai wani da yake min kiɗa yana waƙa, mawaƙin gwamnan Kaduna M Rufa'i, idan na zo ma yakan shiga gusum ya ce dama ta samu. Aminu aiko min kalamai haka na irin Hausa dai, ma'ana karin magana. To wannan kalaman ba wai babu su bane, a'a idan aka ce maka za ka yi waƙa dole ka ɗauko abin da zai ɗan ɗaura kai a matsayinka na mawaƙin sarauta wanda manyan mutane ne suke jin su, masu ilimi kuma manazarta, wanda za ka ɗan sa su nazari ko da kaɗan ne. Sannan kuma kalmomin wasu za ka ga wasu sun taɓa amfani da su amma ba daidai da yadda na yi amfani da su ba. Idan ka yi amfani da su a tsaye, ni kuma sai na dungura su ko na gwamutsa su su ban ma'anar da nake nema na yi amfani da su. Wannan shi ne. So akwai wata waƙa da kai wa ɗan Majan Katagun, sabuwar waƙarsa wadda kai masa ta koma masa hakimin Ragwam. Zan so in kunna maka ita saboda akwai 'yar tambayar da nake so zan maka ita a dalilin wannan waƙar. Mare na kaɗan ɓarawo. Mare na kaɗan ɓarawo. Da ce mare na kaɗan ɓarawo ne. Mare na kaɗan ɓarawo. Wato mu kan mun goda Allah sarki. Mu kan mun goda Allah. Wace mene maga. So Malam Aminu, in dai ka ji wannan waƙar na san ka tuna da ita. Kana cewa mare na kaɗan ɓarawo ne, ko me ake nufi da mare na kaɗan ɓarawo ne? To abin da ake nufi da mare na kaɗan ɓarawo, ɗan Majan Katagun dai, ko in ce ɗan Majan ƙasar Hausa, Alhaji Bashar Kabir ya kasance ɗan sarkin Katagun, ya kasance ɗan Majan Katagun ne mai ritaya, ya kasance hakimin Nasarawa, ya kasance tsohon sarkin Azare. Yanzu kuma sai aka zo masa da takardar ya zama hakimin Ragwam. Wannan abu mutane suna ji kamar Ragwam an ce ƙauye ne, mutumin da yana ɗan sarki kuma yana cikin garin Katagun an zo an kai shi Ragwam. Sai mutane suke ta maganar cewa masoya maƙiya da farko su suke fara maganar da gatsali da dariya irin an kai shi ƙauye da sauransu. Su kuma masoyansa sai abin yake tunzura su, suke ganin kamar ya fi ƙarfin gurin.
alhalin ba haka ba ne, wanda in ya ji furucin ma baya jin daɗi. To shi ne na yi amfani da wannan don wayarwa mutane kai, sabida mahaifinsa da irin ƙananan kujerun nan ya fara har ya kasance shi yake riƙe da katagu. To wannan sunnar mahaifinsa ya ɗauko. To wannan marena kaɗan ɓarawon dai ga manufarta, mu ba mu rena abin da aka ba shi ba. Ai za ka ji ana cewa marena kaɗan ɓarawo ba mu musun zanen jikin zabuwa. Mai nema ga Allah ka samu kaɗan gode kamar akwai ƙaruwa. Ɗan sarkin katagun Bashar hakimin Ragom muna godiya. Wannan shi ne abin da take nufi. To masu kallon mu anan za mu tafi hutun rabin lokaci, kuma da mun dawo shirin za ya ɗora.